Tabbas prednisolone magani ne mai matuƙar muhimmanci, amma kamar kowane magani bayan shansa shi ma yana iya janyo side effects. Bayan shan prednisolone za ka iya fuskantar side effect kamar ciwon kai, tashin zuciya, ciwon ciki, jiri ko jijjiga. Sannan prednisolone na iya janyowa adadin siga a jikinka yayi yawa, ko kuma ka fuskanci wahalar yin bacci, ko kuma ya sanya ma buƙatar son cin abinci. Dalilin hakan kuma na iya janyowa kai ƙiba. Sannan prednisolone na iya janyo ma kumburi musamman a ƙafa ko a tafin hannu. Sannan prednisolone na iya janyo ma ulcer. Bayan waɗannan, prednisolone na iya janyo ma waɗansu side effects da ka iya shafar lafiyar ƙwaƙwalwarka. Duk da cewar waɗannan ba su faye faruwa ba, bai wuce mutum 5 ba ne cikin 100 da suka sha maganin ka iya fuskantar wannan matsala. Na ɗaya, zai iya janyo ma depression, zai iya janyo ma matsananciyar damuwa wanda har za ka rasa me ke maka daɗi. Na biyu, yana iya janyo ma mood change. Kana cikin farin ciki, kwatsam sai ka ji ka kasance cikin damuwa. Na uku, prednisolone na iya janyo ma hallucinations. Za ka riƙa ji ko ganin waɗansu ababen da a zahiri babu su. Side effects ɗin da yawa ko? To ba ma iya waɗannan kaɗai ba, prednisolone na iya janyo maka allergic reaction. Wannan zai iya bayyana da alamomi kamar kumburin fuska, baki, leɓɓa, harshe ko maƙoshi, ko yin numfashi da ƙyar ko kuma wahalar haɗiya. Sannan zai iya bayyana da ƙaiƙayi ko kuma ɓandalla a kan fata. Sannan shan prednisolone na tsawon lokaci na ƙara haɗarin iya kamuwa da waɗansu larurori kamar hawan jini, ciwon zuciya, hawan jinin ido, tsauriya a ido, kuma gani garara-garara. Amma fa waɗannan bai wuce mutum 1 ba ne cikin 1000 da suka sha maganin ka iya fuskantar wannan matsala. Tabdijan, bayan sanin waɗannan, yanzu wane matakai ne ya kamata a ce ka ɗauka domin kare kanka daga fuskantar matsaloli dalilin shan prednisolone? Bayan shan prednisolone, idan ka fuskanci waɗansu daga cikin alamomin allergic reaction, ka dakata shan magani, sannan ka hanzarta zuwa asibiti domin samun mafita. Na biyu, idan kana fama da wasu larurori kamar ciwon zuciya ko ciwon hanta, ka sanar da likitanka kafin yin amfani da wannan magani. Na uku, idan kina fama da infection kamar gonorrhea, syphilis, urinary tract infection ko pelvic inflammatory disease, ki sanar da likitanki kafin yin amfani da wannan magani. Kasancewar prednisolone na rage tasirin garkuwar jiki, hakan kuma na iya janyowa infection ɗin ya ta'azzara. Idan kana fama da ciwon suga, ka sanar da likitanka kafin yin amfani da wannan magani. Idan kana fama da wani larura da ke shafar lafiyar ido, ka sanar da likitanka kafin shan wannan magani. Wannan zai taimaka sosai domin kare ka daga faɗawa cikin haɗari. Sannan idan ya kasance ka fuskanci jiri bayan shan maganin, yana da muhimmanci ka ƙaurace wa yin tuƙi ko sarrafa wani inji da ke buƙatar kasancewa cikin hayyaci. Bugu da ƙari, idan ya kasance za ka karɓi wani rigakafi, za a yi ma wani allurar rigakafi, idan kuma kana shan prednisolone, to ka sanar da likitanka wannan. Ina fatan ka koyi wani sabon abu daga wannan bidiyo. Ka danna masa like, hakan zai taimaki channel ɗin matuƙa. Sannan ka yi subscribing domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyo masu muhimmanci. Kana so ka san yadda ake yin amfani da augmentin? Okay, zan ajiye maka link ɗin a nan cikin description, ko kuma ka duba a cikin playlist ɗin antibiotics. Sai wani lokaci.